Assalamu alaikum, da fatan kowa da lafiya. Ina gaishe da kowa al'ummar musulmi kaka both Christian din ma ina gaishe da ku. I'm greeting all of you guys. Don Allah magana da nake son in yi kawai a page ina ko man ci a TikTok, don Allah dan annabi musulman mu ku daina zuwa page din Christians kuna zuwa kuna zagin su kuna ce musu arna. Don Allah ku daina zuwa. Sannan idan an zagi addinin musulunci sannan sai ku fito ku nuna ku kun fi kishin addinin musulunci. Idan kuna kishin addinin musulunci, please ku daina zuwa page on Christians kuna zagin addinin su. Don Allah da annabi su ma suna yin addinin su, mu ma mai addinin mu, ko ba gaskiya ba daga kanka a cikin addinin musulunci ba karfin ka bane ba power ɗinka bane ya baka kanka a cikin addinin musulunci. Allah ne ganin damansa ya ga damansa ya saka a cikin addinin musulunci, aka haifo ka a cikin addini so dan kaga mutum a Christian ka bar shi abinsa. Allah ne kuma ganin damansa ya halicce shi a cikin Christians. So ba za ka je page mutum dan is Christian ka dinga zagin sa ka dinga ce mai shi arna. Dan Allah please ku daina janyo ma addinin mazagi. Please, I'm begging you guys, dan Allah da annabi. Wannan TikTok ɗin just is for fun, ba wai bane an zo a targe ma a dinga wani cacan baki. An buɗe TikTok ɗin ne da a dinga kai you should having fun ɗinka, ka ji daɗin ka yi abin da ka ga dama. Yes, ka yi dariya, ba wai ka zo ka dinga zage-zage a cikin TikTok ɗin ba. It's not good. Dan Allah ku daina please. Barin ma Hausawan ma notas ɗin nan ma su suke janyowa ake mana wayannan abubuwan, su suke janyowa ake zakin addinin musulunci, ku da kanku kuke janyowa. Please and please, dan Allah dan annabi ku daina zuwa page din mutane kuna zagin su, kuna ce musu arna, ku ce mai kafirai. Ku daina, suna da addinin su. Wanda ake cewa kafiri shine wanda ba shi da addini, wanda baya sallah, wanda baya zuwa masallaci, baya zuwa church, bai san ma wani addini yake yi ba, to shi ake kira kafiri ko ka ce mai arni. But they have their own wannan religion, so ka bar su yi addinin su, mu ma mu namu addini, ku bar su, ku daina zuwa kuna zagin su. So idan mun shi ya ga dama ya zage ni, in kun ga dama ku zazzage ni, ku tsitsine mu, dan ba wanda ya wuce zagi. In ba zage ka ba kai ainihin mutum, baka cikakken ainihin mutum ba, wanda aka yi duniya domin sa, aka yi lahira domin sa, an zage shi. Balanta da ma ni who I am da ba za a zage ni ba. In kun gana ma ku zage ni, I don't care, I don't fucking care. Yawa ni na faɗi nawa, I don't talk my own. Yes, if una like na curse me or abuse me, I know who are under my sleeper, I don't fucking care. Yes.